Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin tarihin Musulunci, shiri na 5. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Aurensa da Sayyidatuna Hadija, Allah ya ƙara yarda da ita. Bayan dawowansu daga Sham da wata 2, ya auri Sayyida Hadija, ita ce ta nemi ya aure ta, ta zamo tana da shekara 40 daga rayuwarta, shi kuma sallallahu alaihi wasallama yana da shekara 25 a rayuwarsa, ta zamo kafin auren su ta yi aure da Abu Halata ya mutu, suna da ɗa ɗaya sunansa Halata. Hakika sun zauna shekara 25 bai auri wata mace ba har sai da ta yi wafati. Hukuncinsa ga Qurayshawa. A wajen ɗora Hajarul Aswad a shekara ta 35 ne daga rayuwarsa, aka rushe Ka'aba domin sabbanta gininta. Hakika ya yi tarayya da Qurayshawa wajen sabbanta ginin Ka'aba. Ya zama yana ɗaukar duwatsu tare da manya-manyan Qurayshawa, cikin har da amminsa Sayyidina Abbasu. Qurayshawa sun yi sabani wajen ɗora Hajarul Aswad a gurbinsa. Sabanin kuwa shi ne wa ya cancanta ya ɗora shi a gurbinsa. Ana wannan hali sai suka haɗu kan duk wanda ya fara shigowa masallaci shi zai hukunci kan waye zai ɗora shi. Sai ya zama wanda ya fara shigowa masallaci shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai suka yi farin ciki, dukkansu sai suka ce, mun yarda da Aminu, sai ya ɗora dutsen akan mayafi, ya nemi kowane shugaba daga cikinsu ya rike lebin mayafi guda ɗaya. Sai ya umarce su da su ɗaga yayin da suka kai shi tsakiyar gurbinsa, sai ya ɗauke shi da hannunsa madaukaki ya ɗora shi a gurbinsa. Sallallahu alaihi wasallama, sai saɓani ya gushe a tsakaninsu. Suka yi ta mamaki bisa ƙarfin tunanin shi. Sallallahu alaihi wasallama. Yau ma za mu kwana a nan, cikin yardar Allah madaukakin sarki za mu ɗora a shiri na gaba insha Allah. Ku kasance da mu, ku danna follow da like da share domin 'yan uwa su amfana. Allah ya kyau shiri na gaba. Mun gode.